sarai kwarai lallai na tabbata na san matata daga duniya tana shaida ta shaida gaske. na zan miji na garbin matata na zan uba na garbin 'ya'yanta ashe in gaskiya ka furta nuna ta da musan irin kalaman ka abunta. kaya na bata sannan da ni har da samfuran zannuwan zamani sutura ka bata ka bata amini sama ka bai saka a kauna kai rata. ni kuɗi abinci na bai matata ba na barinta ta ji yunwa kwata su kuɗi abinci don ka bai mata haka bai saka a je kai musu gata. Shin da gaske ne kana son matarka? Shin kai miji na gari ne ba shakka? Kaya abinci har da kuɗi duka ka bata ba ka san bacin ranta. hidimtawa gunta domin ina fasansar kaunarta sam fa ba ni san bacin ranta ko da kuda ban so ya tafata. hidima gare ni kayo ba shakka amma idan kana son matarka ka tsare mutuncin da kar ta yi kuka kuna mai da muci zai karsi yota. na yi kwalliyar atamfofin kaya sai dai da fargabar zana ji kunya amma hakan nake ɗaɗɗaga kaya a wajen tsugunno su barki